أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآل الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه اللهم وفقنا بالعلم والعمل الصالح برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. شيء قبل كراتم cikin wannan littafi na ƙa'iduna bayan darasi da ya gabata wanda mun yi muƙaddima muke cewa insha Allah za mu fara ɗabbaka wannan littafi. Babi na farko shine ma'rifatullahi wa tauhid, ke cewa babin da zai bayani insha Allah shine sanin Allah da kuma tauhidinsa. Darasi na farko wujudul qadir al-muta'al, shine zai bahasi na farko shine samuwan Allah subhanahu wata'ala al-qadir, wato mai iko, kuma al-muta'al wato madaukaki. Yake cewa mun yi imani mu mu'minai da cewa Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin wato wannan kaun din, wato wannan alamul wujud, wato shine mahaliccin duk wata samuwa, duk wata duniyar samuwa. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya samar da ita, sawa'un duniyar mala'iku ne, wato duniyar sammai da duniyar kasai ne, duk wani abin da ba Allah subhanahu wata'ala ba, Allah subhanahu wata'ala mun imani cewa shine ya samar da shi. Yake cewa wato samuwan Allah din nan, samar da waɗannan halittu da Allah subhanahu wata'ala yayi ta hanyar su, wato sai zama suke, wato akwai alamomi da suke bayyana mana ta hanyar wannan halittu din, wanda in mun yi duba zuwa gare su to sai azama na Allah subhanahu wata'ala, wato dalilin wannan alamomin suke bayyana mana wato girman Allah din da azamansa da iliminsa da kuduransa, wato a cikin gaba ɗaya waɗannan halittu na Allah subhanahu wata'ala. Halittun wato sawa'un duniya ne na mutane ko na wato dabbobi ko na tsirrai ne, ko kuma duniyar wato taurari, ko kuma duniyan rana ne da sauransu, da kuma sauran dai wato alam wato da muke da su a wannan duniya din. Sai yake cewa mun imani, kuma mu muminai mun yi imani da cewa duk lokaci da muka yi tadabburi akan wato asrar na ka'inat, wato sirri na waɗannan halittu din, muka yi bincike mai zurfi. Na'am, wannan muna zamani ne na ci gaba, ana da wato kayan ayyuka, ana da materials da ake bincike masu zurfi, masu dikka. Ana iya gano wato abin da ya yi shekara ɗaruruwa ko dubbai ma, akan iya gano wato asalinsa da tushen shi da ya aka yi samu. So wannan ilimi wato da muke samu, ita duk lokacin da muka yi wannan tadabburi muka samu wato ci gaba wurin bincike, wurin tunani akan wannan abubuwa din na halittu na Allah subhanahu wata'ala, yake ce wato sai mu riski girman Allah din subhanahu wata'ala. Muna ƙara nisa wurin bincike akan halittun Allah, kuma muna ƙara gane girman Allah din ne subhanahu wata'ala. Muna ƙara gane girman shi da kuduransa, wato da irin wato ilimin Allah din subhanahu wata'ala, yadda ya yi wato wannan halitta din da nizami da yanayin system da ya tsara ta take gudana. Yake to wannan lokacin da ilimin ɗan adam ya samu taƙaddim, ya samu ci gaba wurin bincike ga wannan, to kuma wasu ƙofofi ne fa suke ƙara buɗe mishi. Sai ka ga wato wasu ashe dama ya ce wato ashe ni ba ma san komai akan Allah, akan wato wannan halittu na Allah ba. Sai ya zama wato ya sun rusuna, suke cewa wato solar system da muke da shi, wato duniya wanda ta kunshi rana da sauran taurari wadda muke rayuwa, har da duniyar mu nan tana ciki. Wannan ɗaya ne fa daga cikin juz'i ne, ɗaya ne daga cikin biliyoyin wato galaxies da ake da su a cikin universe. Solar system yana cikin galaxies, ɗaya ne daga cikin galaxies da suke cikin wato wannan universe. Kenan akwai biliyoyin solar system, wato wannan kuma dukkansu wato halittu ne na Allah, wanda kuma yayin da bincike da kullum ake ta yi shine, balma ana ta ƙara kuma nusawa cikin binciken, kuma muna ƙara gane jahilcinmu akan wato halittun Allah. To ina ga kuma shi Allah subhanahu wataala.
duk lokacin da muka tsunduma sai mu gane cewa lalle wasu ƙofofi ne ba, in ji mala yake cewa ƙofofi ne suke buɗuwa mana na wato ilimi ɗin da hikima na Allah subhanahu wata'ala. Ya ce cewa kuma yayin da tunaninmu ya nisa muka isa zuwa ga zurfi na tunani, yake cewa me zai faru, to wannan tunanin namun sai ya ƙara mana yayin da muka isa wato ga gaci, muka isa ga girman tsololuwan tunani, sai ya ƙara mana wato son Allah ɗin subhanahu wata'ala, son zatin Allah subhanahu wata'ala, wato ya kuma kusanto da mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wato ƙwaƙwalwanmu, tunaninmu da hankalinmu in muka yi wato wannan zurfi din a tunani akan wato halittun Allah subhanahu wataala, sai ya ƙara wato kwakwalwarmu ta nusar da mu zuwa ga wato Allah din subhanahu wataala, mu ƙara kusantan shi, sannan kuma mu ƙara wato wannan kusancin namu sai ya zama hasken Allah din subhanahu wataala da jamalansa da ɗaukakansa sai ya zama cewa sukan ƙara kewaye mu, sai ya zama wato kullum muna ƙara wato sake ganin Allah ɗin ne subhanahu wata'ala a duk wasu halittunsa. Wato tasirin wannan sai ya sanya mana wato isa zuwa ga shi Allah ɗin subhanahu wata'ala, wato cewa lalle akwai wani wanda ya samar da waɗannan halittu ɗin. Muka yi duba ga zuwa ga duniyan wato tsirrai kawai, wanda bahasi ne shi ma mai zurfi. Mu dawo duniya wato na dabbobi, wanda ana maganan tsuntsu kawai, tsuntsaye dubbai ne, dubun dubata ake da su a wannan duniya din. Kowanne kuma yana da wato yadda yake rayuwa da irin tsare-tsarensu. Wato abu dai wanda yake dan karami dai shine wato naml. Ina ganin tururuwa ko har Allah subhanahu wataala saukar da sura ma akan wato ita wannan naml din tururuwa, da irin yadda suke duniya, kuma wato na shi ma zuma da sauransu suna da jagoranci da sauransu. Wannan kenan. To da yayin da muka yi wannan zurfafa a tunani akan Allah subhanahu wataala, lalle fa to za mu samu cewa lalle akwai wanda ya samar da wannan halitta din. Wannan dalili da bincike din, hankali mu shi yake hukunta mana mu wannan bincike. Wato ba annabi bane yazo ya ce mana ya ku mutane ku yi tunani akan Allah subhanahu wataala. La, wannan shi hankalinmu ne, hankalin dan adam ne, wato halittan da Allah ya yi wa dan adam kin sa masa wannan kuwa din aqaliyya da fidra ta jin cewa wato da kanshi zai ji shi'uri na cewa lalle yana jawuwa zuwa ga wani abu wanda shine wannan abun zai kai shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yayin da ya kalli wasu abubuwa da halittun Allah da irin dukka din, wato ba zai yiwu a ce waɗannan abubuwa din sun samar da kansu ba. Yanzu mu yi duba ga yanda wato ruwan sama yake, mu yi duba ga yanda wato rana take, yanda take komawa wato ta fito ta koma, ta fito ta koma, da yanda wato yanda ilimi ya tabbatar da cewa ashe ma ba ranan bane take motsi, ashe duniyarmu ne ma yake kewaye rana, yake kewaye ta sau 360 shine shekara ta cika. To amma mu duba dukka da irin wato nizami yanda bayan da za a ce ma yau to yau wai ga gari ya waye rana bata fito ba, ko kuma a'a rana din ta juya, ko kuma a'a yayin da duniyar mu take juyawa din wata ran ba mu taba ji an ce yau gashi nan mun ga karo ko mun ji wani motsi da sauransu ba. So wannan hankalinmu ne yake hukunta mana. Kenan yanzu hankali awwalan shine da shi ake fara gane Allah subhanahu wataala, shine matakin farko. Wato inda za mu samu ayoyi, wannan dalili ne duka na hankali ne yake hukuntawa. In ayoyi suka zo, ayoyi suna zuwa ne su ce mana mu yi tunani ga akan wato halittun Allah, mu yi tunani akan Allah, wato suna zuwa mana ne da babin umarni ne irshadi, al'amru ne irshadi. Wato ba wai suna zuwa ne umarni ne wanda yake ta'asisi ba, wanda wato umarni wanda yanzu ba mu san wato abun ba da yanzu Allah yake insha'in wannan, wato ba yanzu ake samar da wannan ba. No, hankalin mutum farko da ma ya hukunta mana cewa lalle mu yi wannan tunani din zuwa ga Allah din subhanahu wataala. Shi yasa malam da ya gama bayani akan wato ya kawo mana misalai, sai ya fara kawo ayoyi wato da suke nusar da mu zuwa ga wato shi Allah samuwan Allah subhanahu wataala. Yake cewa wa fil ardi ayatun lil muqinin, yake cewa lalle idan muka yi duba zuwa ga wannan ita wannan ƙasa din,
wato muka duba halittunta, to ai lalle akwai ayoyi, amma ga wanda suke mukinai, wato mukinin, wanda suke su suna da yaƙini, wato za su ga wannan ayoyi din na Allah subhanahu wata'ala. Ya kuma ci gaba da cewa fi anfusikum afala tubsirun, ta kuma akan kayukan kuma lalle da za ku yi duba zuwa kayukan ku za ku ga cewa Allah, za ku samu cewa lalle Allah subhanahu wata'ala akwai shi. Tun ya duba ga system din jikin shi, wato da irin wato duniyar idanu da duniyar kunne, a dawo maganan duniyar fata da take jikin mutum, a dawo maganan kwakwalwa, a dawo maganan wato abin da ya shafi respiration, excretion, wato abin da ya shafi kuma digestion system, yadda mutum yake haɗe wato abinci in ya ci shi har ya fitar da shi, da dai sauransu. Wato wannan duniya ce mai girma ita kanta, wato mutum da zai koma akan kansa, wato ya yi nazari, ko ya je halin exercise, ya je gun wato likitoci su mai bayanin jikinsa, wato zai ga cewa lalle akwai wato wanda ya samar da wannan abun, akwai dukka, akwai kuma wato zurfi na ilimi da hikima da kudura na shi wannan wanda ya samar da wannan mutum din, wanda shine Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake cewa to lalle kuma lalle to ku duba a kayukan ku, wa fi anfusikum akan kayukan kuma inda za ku koma ku duba, yace cewa to za ku samu akwai Allah subhanahu wataala. Shine yake cewa afala tubsirun, shin ba za ku yi duba ba, ba za ku hankalta akan wannan ba, ba za ku yi nazari ku ga cewa lalle akan kayukan ku akwai wannan alamu din na akwai samuwan Allah din a tattare da ku. Na'am, za mu dabbaka ibara din, yake cewa inna na taqidu, lalle mu mun yi imani bi anna Allah ta'ala huwa alladhi khalaqa alamul wujud. Yake cewa mun yi imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci wato wannan wato duniya ta wujud, wato wanda duniya ta samuwa, wato duniya na samu, wato duk wata duniya wadda take samammiya Allah subhanahu wa ta'ala shi samar da ita. Yake cewa haithu tatajalla asaru azmatihi wa ilmihi wa qudratihi fi jami'il kainat. Yake cewa ta yadda wato asaru azmatihi, wato wannan alamomi da tasiri din na halittun Allah din subhanahu wa ta'ala suke bayyana me girman Allah din subhanahu wa ta'ala. Wato yayin da muka ga waɗannan alamomi wato duniyoyin namun nan da sammai da ƙasai, to lalle suna bayyana girman Allah din ne subhanahu wa ta'ala, da kuma iliminsa, wato da kuma wato ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da kuduransa fi jami'il kainat, wato a dukkan halittu. Yayin da muka duba ga dukkan wata halitta, to zamu ga lalle akwai wato alamomi da tasiri da suke bayyana a tattare da su, wato waɗannan halittu ɗin, wanda kuma suke nuna girman wato Allah ɗin da ƙuduransa. Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala malam yake cewa fi alamin, yake bada misali, yake cewa a wani alam ne, wata duniya ne, kamar duniyar wato insan, alamul insan wa alamul haywanat wan nabatat, duniyan wato haywanat dabbobi da kuma duniyan nabatat, wato wanda suke sune tsirrai da bishiyoyi. Yace wa fin nujumi samawat, da kuma haka duniyar taurari da suke sama, wa awalimul uliya, da kuma wato duniyoyi madaukaka wanda suke su ma ana samun wato anan za a ga alamomi na samun Allah. Wa fi kulli makan, bal ma yace da dukkan kowani waje ma, ko ina ne za a ga wato alamomi, za a ga tasiri. Suke cewa kamar misalin shi atharul mu'assir din shine misalin yanzu kana cikin tafiya a jeji, sai ka ga taku wato na menene na tafin kafan mutum. Yace to wato wannan tafin kafan ya nuna cewa lalle akwai wanda ya wuce. Wannan shi ake cewa athar. Za ka ga wato alama na wucewa wani. To kenan yanzu yau muka zo muka ga wato manya-manyan duwatsu da muke da su a duniyan nan, muka zo muka ga wato rana, muka ga wata, muka ga manya-manyan wato abubuwa na rayu, wato wanda suke kewaye da mu a rayuwarmu, lalle ya nuna cewa akwai lalle wanda ya yi su. Kamar yadda hankalinmu yake ba mu, ya za mu je jeji ko mu ga takun kafan mutane, to za mu ce lalle akwai wanda ya wuce. To haka nan ma kamar yadda ake tambaye wani yake cewa akan samuwan Allah, yake cewa to yaya idan wato wannan zai wuce a ga takun kafan shi, raƙumi ya wuce a ga takun kafan shi, a ce lalle wannan raƙumi ne. Ɗan adam ya wuce ya saka kafan shi
a ga cewa wannan ɗan adam ne ya wuce, ya ce to ina ga kuma waɗannan duniyoyi ga wata ga rana ga wannan da suke kewaye da mu, a ce ba zai nuna cewa akwai wanda ya samar da su ba. To wannan kenan. So sai yake cewa inna na taqidu, lalle mun imani annahu kullama tadabbarna fi asraril kainat, duk lokacin da muka yi tadabbur muka yi tunani wato a cikin sirri na kainat na wato halittun Allah subhanahu wataala, yace adarakna azmata zatihi almunazzaha, yace sai mu zama mun riski girman wato zatin shi Allah din subhanahu wataala almunazzaha, wata take wato mai tsarki tsarkakakkiya. Yace wasa'ati ilmihi, sai kuma mai zama mun menene mun riski girman wato fadin ilimin Allah subhanahu wataala wa qudratihi da kudaransa. Yace wa kullama taqaddama ilmul bashari, yace duk lokacin da kuma ilimin dan adam wato ya samu ci gaba, ya samu wato taqaddumi a kowane lokaci, yace to futihat amamuna abwabun jadid, yace sai ya zamo cewa wasu kofofi ne a gaban suke bude mana a gaban mu, kofofi na mene min ilmihi, na ilimin Allah din subhanahu wataala wa hikimatihi, da hikiman Allah subhanahu wataala. Yace wantalaka tafkiruna ila madayati ausa, yake cewa wantalaqu tafkiruna, yace da kuma wato intilaqi wato da kuma wato tafiyan da tunaninmu zai yi zuwa ga menene ila mudayatil ausa, zuwa ga wato wani muntaha, wani gaya, wato zuwa ga wani makura na wato na tunani, wa afaqil azam, da wato tunani mai zurfi da za mu yi shi. Yake cewa wato wa hadha tafkir, wannan tunanin namu da muka yi shi mai zurfi wanda muka akan Allah subhanahu wataala, yace sai zidu min hubbina li zatihi almuqaddasa, yace to zai ƙara mana son Allah din ne subhanahu wataala, son sa ne wato son zatin Allah din subhanahu wataala, yace almuqaddasa, wata take muqaddasa, wa yuqarribuna minhu, zai kuma kusantar da mu zuwa ga Allah din subhanahu wataala, wa yuhiduna bi nuri jalalihi wa jamalihi, sannan kuma wannan tunanin namu zai kusanto, zai kewaye mu da hasken Allah din subhanahu wataala, wato da hasken wato bi jalalihi bi nuri jalalihi, wato haskensa wanda yake madaukaki wato mai girma. Na'am, sai malam ya fara bayani, ya kawo misalai akan wannan aya din kamar da ta gabata mun karanta, yace wa fil ardi ayatun lil muqinin, wato a duniyar sammai, a duniyar kasai, a ƙasa wato duniyar kasai zamu ga wato akwai ayoyin Allah subhanahu wataala ga waye ga lil muqinin, ga wanda suke masu yaqini. Yace wa fi anfusikum, haka kuma akan kayukanku akwai wannan zamu ga cewa lalle akwai samuwan Allah subhanahu wataala in muka yi duba. Afala tubsirun, Allah yake cewa shin ba za ku lura ba, ba za ku hangalta ba, ba za ku yi duba ga zuwa ga kayukanku ba, ku ga cewa lalle akwai Allah subhanahu wataala. Sai malai ya ci gaba da cewa wa qala jalla min qa'ilihi, fadin Allah subhanahu wataala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin lil ulil albab. Malai Allah subhanahu wataala yake cewa lalle a cikin halittun sammai da ƙasai, wakti lafin laili, da kuma wato saɓanin wato dare da rana ɗin nan, jujjuyawansu, wato rana ya zo ya wuce, wato kuma in rana ya zo ya wuce sai kuma dare ya shigo. Yake to wato a wannan to la'ayatin lil ulil albab, to akwai aya wato ga wanda suke ma'abota hankali, ma'abota tunani. Su wane ne wannan ulil albab din? Allah ya ci gaba da cewa alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka wa qina adhaban nar, subhanaka faqina adhaban nar. Yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa su ne dai waɗanda suke ambaton Allah yayin da suke zaune, kuma suke wato yayin da suke tsaye, kiyaman wa qu'udan, suna sawa'un suna tsaye ne ko suna zaune ne ko kuma a'a suna rigingine ne, sun dan gida, suna ambaton Allah. Wai tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma sukan tunani akan wato halittun sammai da kasai. Sai kuma suke cewa me, rabbana ma khalaqta hadha batila, sai suke cewa lalle to ya ubangiji baka halicci waɗannan wato duniyoyin ba kawai don wasa ko kuma don haka kawai ba, a'a
wato lalle akwai wani dalili da ya sanya ka halicci waɗannan. Sai suke cewa kuma rabbana batilan subhanaka, sai suke cewa ya Allah subhanahu wataala sarki ya tabbata a gare ka, faƙina azaban nar, suke addu'a ka tsiratar da mu daga azaban wuta. za mu dakata nan insha Allah. Wa salli ala Muhammadin wa ali tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.